danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci. Baban tinkiya. Celebrity. Baban tinkiya ina zuwa ya ka dauko kaya kamar wani ina za ka ne haka? Ka san Allah, ka san Annabi, ka san Hausa sun ce da sassafe ake kamun fara. Tabbas. Yau wato so nake gaba ɗaya in tarkata kayana gaba ɗaya in bar Kano uban Najeriya in koma garin mu. Ka san ni asali na dan Kaduna ne. To dama abin da yasa na bar Kaduna local government din mu ne bamu da dan majalisa tsayayye mai kishin mu, sannan bamu da sanata tsayayye mai kishin mu. Amma yanzu a cikin wannan karnin da muke ciki muna da sanata wanda yake kishin mu ya fito takara, muna da dan majalisa wanda yake kishin mu shi ma ya fito takara. Wayannan ku su waye haka? Bari in faɗa ma sunan wannan sanata namu. Sunansa Abdullahi Ahmad Wakili wanda ya fito takarar sanata a Kaduna Zone 1 da dan uwansa wato Yusuf Ahmad Wakili wanda yake neman takarar dan majalisar jiha a can local government ɗinmu na Zaria. Shi yasa naga ya kamata in je in yi uwa in yi tsaki in yi gari in je in zabe su. Mutane ne yan kirki wa'anda suke kishin yan uwansu musulmai. Bari in faɗa ma a jam'iyyar PRP suka fito, jam'iyya mai alamar Kuba, jam'iyyar Malam Aminu Kano babban mutum. Shi yasa naga ya kamata in yi uwa in yi tsaki in je in dangwala musu in zabe su. To da me zaka je ka dangwala musu? Kai ni da nake yawo da bindiga ta? Bindiga kuma? Kaga ba faɗan fashi bane, ka gani? Katin zaben kai ai shine bindiga ka, ta shi zaka yi amfani ka harbe abokin makiyinka. A ni ma dole in baka gudun ma ga bude da an aike ni. Yanzu na wannan kai guzurin kuɗin mota ma. Yanzu kana nufin wannan biredin din ta yadda naje. Ko ina ka zauna kawai ka dan bincina ka ci ko ina. Duk inda naje in guza biredi. Ba ka da ke. 1000 ka bani. Kyauta. Saboda wa'annan mutane yan kirki. Tabbas. To na gode kaji. Na gode. Kai an jima. Allah ya sa ba mu ku tafi aya 5. Baban tinkiya. Albishirinku jama'a mutanen jihar Kaduna da na Zaria local government baki ɗaya. Yau fa na zo muku da wani gagarumin albishir. Muna gabatar muku da shahararrun 'yan takara guda biyu wanda suka fito domin share muku hawayenku. Abdullahi Ahmad Wakili wanda ya fito takarar sanata na Kaduna Zone 1. Yusuf Ahmad Wakili ya fito takarar dan majalisar jiha a Zaria local government. A jam'iyyar mu ta PRP mai alamar Kuba. Ni dai ina dauke da ƙuri'ata. Inda kana tare da wannan ka fi karfin mai mulki ma wulakanci. Yawwa wannan karan su za mu tsaya tsayin daka mu zaba. Insha Allah za su share mana kukan mu. Godiya nake. Danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci. Baban tinkiya. Takarar dan majalisar jiha. Action. Assalamu alaikum jama'a mutanen garin Kaduna ne ko? Fresh. To mu je action. Assalamu alaikum jama'ar garin Action. Assalamu alaikum jama'a yan uwana yan jihar Kaduna da na Zaria local government. Yau fa na zo muku da wani kasar gubin katan albishir wanda albishir ne. Assalamu alaikum jama'a yan uwana yan jihar Kaduna da yan Zaria local government. Gaskiya sake. Yan furan fresh. Garin Kaduna duk tallan dan siyasa da zaka yi sai ka ciji ko uban waye kai haka yake. Rolling. Action. Assalamu alaikum jama'a yan uwana yan jihar Kaduna da na Zaria local government. Yau fa na zo muku da wani gagarumin albishir. Yi fresh a karamar hukumar Zaria local government. Hello Mr. Man. How are you? How was the day? Daidai ne. Okay, na kusan karasa yana kaɗan. Girgi. Muje Yusuf Ahmad Wakili a Zaria local government majalisar jiha. Muje ira tunda ayyan kiwa da rinka ina jina na. Muje. Action. Yusuf Ahmad Wakili ya fito takarar dan majalisar jiha a karamar hukumar Zaria local government. Sai kuma dan wasa ko Abdullahi Ahmad Wakili takarar sanatar. Muje irba saki da dan uwansa. Rolling. Da dan uwansa Abdullahi Ahmad Wakili wanda kuma Abdullahi Ahmad ne dai. Abdullahi Ahmad Wakili da dan uwansa Abdullahi Ahmad Wakili. Muje. Da dan uwansa Abdullahi Ahmad Wakili wanda ya fito takarar sanata a Kaduna Zone 1. Da haka muna so to kwanmu da kwarkwatan mu domin mu dangwala wayannan mutane biyu domin samun ingantaccen rayuwa da ilimi da duk wani abu da 'yan siyasa ya kamata a ce sun yi wa al'umma. Domin kuwa duk wanda ya tana da bara bai ji daɗin bana ba. Don haka walla court. A jam'iyyar mu ta PRP mai alamar Kuba ta Malam Aminu Kano yawwa da zan ce mai shak kuma shak din ne yawa shak Malam Aminu Kano yawwa a wannan jam'iyya suka fito da haka mu fito kwanmu da kwarkwatan mu domin mu daddangwala musu kun gane ai. Thank you very much. Rolling action. Ya kamata ku koma mai fata. Kaga ni kun magana. Kai ne. Magana ka.
to da me zaka je ka dangwala musu To da me zaka je ka dangwala musu? A danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci. Kai baban tunkiya.